mana Allah wahidin raba mu da tsirin jalla Allah wahidin mana Allah wahidin ka raba mu da bakin duniya ka mana Allah wahidin Allah mu da bakin duniya baby sweet heart ya aiki ya kike wallahi anan muna ci wani oriental salad ne da dan wani abin daɗi haka dai da ba a rasa ba kuma daga wani drinks ne ma dai sabo ne dai daga Germany wani dan juice baby surprise